Me yasa duk sunan da wata jaruma za ta zo ta yi a duniya a yanzu bai canza gaskiyan ba a manta da akwai Zainab Indomi, akwai Jamila na Gudu, akwai Nafisa Abdullahi, akwai Hadiza Gabon a Kannywood ba, saboda sun zauna da mutanen masana'antar lafiya sun yi maintaining good relationship da su. Shi yasa once a dictator always a dictator. Shi yasa in shekara nawa kika yi baki fim ba, da kika fara program ɗinki ba bai karɓi ba, masana'antar ba su yi supporting ɗinki ba sosai. Me yasa haka? Kin ba su dalilin da za su yi supporting ɗinki. Inda baki bani dalilin da zan yi supporting ɗinki ba zan zo program ɗinki. Saboda muna respecting relationship ɗin juna. To idan har ka rike wannan, it will go well. Gaskiya ne. That's what I believe. So da fatan kun saurari shawaran da Zainab Indomi ta baku, wanda gaskiya wannan shawara ne da ya kamata a ɗauka. Sannan watakila ta bada wannan shawaran saboda ta ga akwai yiwuwar kamar ana rashin shi a wannan masana'anta. Ba akwai bane yiwuwar hakan. Ba wai akwai yiwuwar bane hakan. To za mu je mu dawo. Kada ku matsa.